Haba Zinat, ba san har yaushe ne za ki daina jin kunyata ba. Yadda kike yi min ɗin nan, ji nake tamkar na tilasta ki ne a soyayyata. Idan har baki saba wa zuciyanki yin magana da ni ba a yanzu, to har zuwa yaushe ne za ki saba wa kanki yin hakan? Ko dai an taɓa faɗa miki wani mummunan abu ne a kaina, wanda ya sa ba kya son sakin jikinki idan kina tare da ni? Ko kuma lokacin da kike magana da ni? Na sani ba lallai ke kanki ki san dalilin da ya sa nake son ki ba. Amma dai, ina so ki san cewa soyayya ba nauyin mutum ɗaya ba ne. Mutum ɗaya baya iya soyayya Zinat. Idan kuwa har kika ce ni kaɗai ne zan yi komai a soyayyar tamu, to wallahi wataran sai kin ga kasawata. Abin da nake nufi, ki daina ɗauka ta wani bako a gare ki. Zan yi matuƙar jin daɗi ne kawai idan na yi miki magana, ki ma kika maida min. Ba wai ina nufin sai kin yi magana ba ne kawai don dole. Idan har ya kasance ba kya son yin magana, to kawai ki shiru. Ni zan ci gaba da yin magana. Ni dai fata na kawai ki sa a ranki cewa ina son ki. Ina matuƙar son ki Zinat. I love you. Daga masoyanki, Mustika.